abinda ya ji wasu ladanai na yi na yin bismillah a farkon yin kiran sallah, sannan kuma idan suka gama kiran sallah sai su ciki da wasu addu'o'i a bayyane. Wannan abu da wasu ladanai suke yi ba abu ne wanda ya tabbata daga koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama baya cikin aikin magabata na gari. Sannan duk inda za ka ga malaman fikihu sun yi babin kiran sallah, babul adhan, babu inda za a gaya maka cewa daga cikin sunnoni ko mustahabbai na kiran sallah akwai idan mutum zai fara kiran sallah ya ce bismillahir rahmanir rahim, ko na abin da koyo ta basmala da wata tsoba kamar da ake yi. Wato ba shar'anta idan mutum zai kiran sallah ya ce bismillahir rahmanir rahim ba, kawai zaka kira sallah ka fara da Allahu akbar Allahu akbar, shine lafazin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koya, kuma su ne malamai suka tabbatar a babin da fikihu. Kuma babu wani fara da bismillah a farkon kiran sallah, wannan ba shi da asali a shari'a. Ko da ko za ka cewa da ni a wani al'amari mai muhimmanci ila yana da kyau ka ce a fara da basmala a cikinsa, to babu laifi ga haka, kuma za mu ce na shari'a ta tabbatar da yin basmala a wasu wurare. Amma al'amarin da shafi ibada malamai suka ce tauƙifi ne, al'amarin ibada tauƙifi ne, ba a son mutum ya dada, ba a son ya ka. Yanzu wuraren da ake bukatan mutum ya ce bismillah sai zama annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayanin su. Duk inda ake son ka fara abin da za ka fara da shi da bismillah ko bismillahir rahmanir rahim, annabi sallallahu alaihi wa sallama sai da yawa mutane bayaninsa. Amma a babin kiran sallah ba inda aka ruwaito cewa annabi ya ce idan za ka fara kiran sallah ka bismillah. Sai zama cewa wannan ƙari ne a addini, ƙari ne a addini, mutum ya yi abin da ba a sa shi ba, don haka wannan kuskure ne. Kuma shi al'amari da addini ba a wato abubuwa na shari'a irin wannan ba a kiyasin su, ba a kiyasin su ka ce wai tun da ana cewa bismillah a wurin cin abinci ko ana cewa bismillah wurin kaza nan ma lalle a ce bismillah. Lamarin ba haka yake ba. Haka matsalar in an gama kiran sallah a cike da addu'a a bayyane. Na'am, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya shara'anta, ya sunnata ma mutane cewa idan aka gama kiran sallah da wanda ya kiran sallan da waɗanda suke saurari duka su yi masa salati sallallahu alaihi wa sallam. Ya gama kiran sallah kana saurari, ka yi kokari ka bi lafazan da shi mai kiran sallah yake faɗa, to da kai da kake saurari da shi mai kiran sallah duk an sunnan ta kuma annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ku karanta salatul ibrahimiyya, idan ka karanta wannan sannan kuma ka karanta Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma har ya zuwa kashe kamar da aka sani. Akwai abin da kuma tabbata raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyya, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya tabbata ga sunna cewa karanta shi. Sannan sai zo kuma cikin hadisi ingantacce ba riwaya ɗaya ba cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ce addu'a a bayan kiran sallah karban biya ce. Haka ladan ya gama kiran sallah an sharanta ya addu'a, wuri ne da ake fatan Allah ya karbi addu'arsa. Kai da kake saurarensa ka yi salati, ka yi duk zikirin da ya tabbata a sunna daidai ne wurin kuma ka yi addu'a, wuri ne da ake fatan
Allah zai karbi addu'a ka ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da iqama haka ne cikin wani hadisi kamar da duka waɗannan zikirorin da addu'o'in da komai ba inda aka rawaito cewa ayi su bayyana ba ina fatan gani saboda kamar kiran sallah yana gama kiran sallah da lasifika yayi a wajen masallaci ya daga wuyansa yana kai kashi kiran sallah duk zikirin da zai yi bayan kiran sallah sai shi a ƙarshe amma a rika yin wasu azkar irin wannan a bayyane wannan shi ma irin wancan ne na farko ba zikirin ne ba shi da kyau ba addu'a ce ba ta da kyau ba in an yi su bisa ga usulmi da tabbatar da sunna amma abin da muke cewa shine bayyanar da abin ko ba gani ba ce dole sai ka yi shi bayyana duk al'umma suna ji wannan shine ba shi da asali a shari'a abin da aka nemi ka yi mutane su ji shine kira sallar kawai ma duk abin da zaka yi na zikiri da salati da addu'a wannan ka yi shi tsakaninka da ubangiji kuma bukatar ka bayyana shi mutane su ji wannan abin da yake cewa mujmali abin da ke cikin takardar cewa wani dan uwa ne ya rasu sai ya bar wasu wasiyoyi na cewa a baiwa wani kaza a baiwa wani kaza to bayan ya rasu an gama abin da aka yi aka duba wasiyar sannan sai kuma aka lura